Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau ma muna tare da babban bakon mu Malam Inuwa. Malam Inuwa barka da zuwa. Yawa sanar barka. Malam Inuwa muna so a yi mana ƙarin haske akan ya za a yi namiji ya zauna da mace sama da ɗaya. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. A gaskiya akan maganar zama sama da ɗaya akwai musawati, wato ma'ana daidaito a tsakanin matan. Idan mutum yana da mace ɗaya ko biyu ko uku, to wajibin sani daidaita su. Zai yi musawati a tsakaninsu, kar yadda ififita wata a cikinsu, ma'ana kar yadda karkata a kan wata ya bar ragowar. Zai musu rabon kwana. Idan ya kwana a ɗakin wannan ɗaya, to zai kwana a ɗakin ragowar ma ɗaiɗai. Idan kwana biyu ne zai raba, inda ya kwana biyu a ɗakin wannan, to kowace haka kowace zai kwana a ɗakinta. Sannan a shari'ar musulunci ba ta yi masa izinin ya haɗa su a lokaci ɗaya a tabarma ɗaya ba. Abin da ke nufi a tabarma, sha'anin aure ko kuma abin da zai bayu zuwa auren ba a halatta masa ba, saboda wa'annan gabaki ɗaya 'ya'ya ne. Akwai kuma wajibci na kiyaye mutuncin kowace 'ya a gaban 'yar uwarta, ballantana kamar yadda wasu suke yi, har sai ya kai ga sha'anin aure tsakaninsa da wannan matar a gaban wannan matar. Wannan abun haramun ne mudalakan, haramun ne mudalakan. Kar su kwanta waje ɗaya, kada kuma ya idda yi mu'amala aure da wannan a rana ɗaya ya sake mu'amala aure da wannan. Shari'a ba ta yadda masa ba, saboda wa'inda yake aure 'ya'ya ne ba bayi ba ne. Inda kamar a ce bayan yana da mace, to kuma ina da bayi ko ina da baiwa, to ita baiwa ba ta da kwana, sai dai tana da wuni, zai iya shiga wajenta da rana ko da wani lokaci. Amma wa'annan matansa na aure su ne suke da cikakken kwana. Wajibinsu ne yi wa wannan abin da yi wa wannan. Sai dai a nan malamai sun yi wata magana, sun ce yanzu misali sai Allah ya baka iko sai ka je ka auro ba indiya, kai kuma kana da mata hausawa. To idan bahaushiya ta iya cin tuwon masara ta zauna lafiya, shin zai yiwu ba indiya ta ci tuwon masara? Kin ga ba zai yiwu ba. To saboda haka sai malamai suka ce to anan sai ka ciyar da su bisa yanayin ɗabi'arsu. Sai ka je ka samo mata roti kenan ko ka kuma samo mata laddu, shine abincin ba indiya. To ita kuma waccan katta ce ai ana sai da roti 2,000 misali filet, ita kuma tuwon dawa ga baki da bai fi naira 50 ba. Nan ba komai, saboda abin da za ta iya ci ne waccan ka sai mata, wannan ma kuma abin da za ta iya ci ne ka sai mata. Kuma ka daidaita su fil kiswati wajen sutura, ka duba Allah ka daidaita su wajen zama, kar ka fifita wata akan wata. Wannan duk abin da za ka iya yi ne ubangiji ya wajabta maka, duk za ka iya yi. Ka raba musu kwana. Akwai wasu ilimai da suka shiga loko wanda mafiya yawanmu ba mu san wannan ilimin ba. Ka kwana a ɗakin wanci, ajiya girkinta ne, mu'amala aure ta tabbata tsakanin kai da ita ajiya, sai kawai gari za ka shigo ɗakin wance, ba ka da iko ko ba ka da sha'awa, Allah bai ma zo ma da ita ba a wannan ranar. In ka shiga ɗakinta sai kai bacci ba komai, ba komai. Shari'a ba ta ƙaddara maka inda ka shiga ɗakin wannan wani abu ya faru ba, wasu ka shiga ɗakin wancan sannan wani abu zai faru. Amma in babu sha'awar, in kuma ita ta zo da sha'awar, to kuma wajibinka ne ka sauke mata ko kai baka sha'awa. Kamar yadda kai ma za a same ka watakila ba ta kan baridin sha'awa, amma tun da ita ce take iya sauke maka, ba ta kai dole kai kana kai za ta biya maka bukatarka.
wannan babu komai, amma akwai waɗanda suke iya tattare sha'awarsu saboda sun san yau suna ɗakin wanci, sai su ƙi yadda su yi mu'amala aure da ita don sun san gobe za su koma ɗakin wanci. Wannan ha'inci ma inda duk zai yi da zuciyarsa to ya yi yaƙe ta, su samu daidaito, kar yadda ififita wata akan wata, kar yadda ififita wannan akan wannan. Duk lokacin da muka zo muka zauna a makaranta irin wannan, to ina shaida mana cewa dan abin da muke da dan haska wa mutane muke yi, abin da ya rage shaura su tambayi malamai domin su samu bayani akan abin da yake gabansu akan mu'amala irin ta addini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Aron ma mun gode Allah saka da alkhairi. Allah ubangiji ya mai da kai gida lafiya. To ƴan uwana mata gare ku, wannan dai duk abu da aka tattauna kusan akan mu ne zan ce. Allah ubangiji ya sa mun ji kuma mai amfani da shi kamar yacce addini ya zo da shi. Malam Inuwa mun gode.